An gudanar da shagalin bikin jarumar masana'antar Kannywood ɗin nan mai suna Halima Acece, wadda manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood sun halarci gurin wannan taron biki irin su Hadiza Gabon da Ado Gwanja da sauran jaruman masana'antar Kannywood ɗin gabaki ɗaya. To ga dai cikakken bidiyon na yana zuwa maka a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka zuwa wannan tasha tamu mai suna Bigola TV. To da Allah an dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zarar mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai suna Bigola TV. To mai sauraro ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin kallon cikakken wannan bidiyo na bikin jarumar masana'antar Kannywood din nan mai suna Halima Acece. Jaruman masana'antar Kannywood manya-manya sun halarci gurin wannan taro na bikin jarumar Kannywood mai suna Halima Acece irin su Ado Gwanja da ma Hadiza Gabon da sauran jaruman masana'antar Kannywood din inda aka gudanar da bikin a garin Maiduguri. Jarumar Kannywood din an fara bikin ne tun a shekaran jiya inda aka fara rakashewa ana liƙa manya-manyan kuɗi a cikin garin na Maiduguri. Wanda kuma ba kowa ne a cikin jaruman Kannywood din suka halarci gurin wannan taro ba saboda nisan gurin taron da aka samu har a Maiduguri za a ɗaura aure, amma kuma asalin manya-manyan jaruman 'yan amana sun halarci gurin wannan taro irin su Ado Gwanja da su kuma Hadiza Gabon da sauran manya-manyan jaruman Kannywood din sun halarci gurin wannan taro domin su ga sun mara wannan babbar jaruma a masana'antar Kannywood baya ta ji daɗin wannan gudunmawa da aka yi mata. Menene ra'ayinka mai sauraro a tattare da wannan shagali da aka yi na bikin nan? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon mu kai mana comment. Don muna yin duba da duk comment din da masoyan mu suke yi mana a cikin wannan channel din tamu mai suna Bigola TV. So mai sauraro kar ka manta dai kana tare da wannan channel din mai suna Bigola TV. To da Allah in dai wannan zuwan ka ne na farko ka daure ka dangwala mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin haka shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa akan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Bigola TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai ɗimbin albarka.